ita take da alhakin ta gurfanar da mutum a gaban shari'a, kuma babban sifetan 'yan sanda shi kaɗai yake da dama ya turo daga Abuja a zuwa ɗebi mutanen nan a tafi da su Abuja domin a yi musu hukunci. Wannan ba ƙaramin jan hankali ba ne. 'Ya'yanku kar su bari a zo a kwashe su a tafi da su Abuja domin su je su gurfana a gaban shari'a. Ba kes ne wanda yake tsakanin DPO ko tsakanin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ba. Kes ne da hukumar zaɓe. Ku kula da 'ya'yanku, ku rike su, ku tabbatar cewa ba su fito kan tituna sun yi abin da bai dace ba. Ba za mu yadda ba da zirga-zirga. Ma'aikata waɗanda yake na masu uniform, waɗanda su ma ma'aikata ne wanda za su fita su je su yi aiki na zaɓe, ba da tsaro a filayen zaɓe, da 'yan jarida da ma'aikatan lafiya waɗanda yake su ma suke na emergency, su kaɗai ne za a bari su zirga-zirga. Ina kira ga 'yan siyasa, musamman waɗanda suke da mukamai, lallai ba za a bar su yawo da abin da ake kira orderlies, wato jami'an tsaro waɗanda aka ba su kula da lafiyarsu ba. An umarce su da su zauna a gidajensu, ba a yarda su zirga-zirga ba. Za su kaɗa ƙuri'unsu a akwatunan da suke kusa da gidajensu, ba a yarda kuma su je waɗannan akwatuna tare da waɗannan 'yan sanda ko sojoji ko civil defense ko DSS zuwa wannan wuri da makamai domin firgita waɗanda suke kaɗa ƙuri'a a wannan wuri. A rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta shirya tsaf domin a tabbatar da cewa an gudanar da wannan zaɓe na shekara ta 2023 cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. A wuraren da muka san akwai matsaloli, mun haɗa kai da hukumar zaɓe da su kansu jami'un siyasa, inda aka ɗauke wasu akwatuna aka kai su wuraren da ake ganin cewa sun fi zaman lafiya, jama'a za su iya zuwa su kaɗa ƙuri'unsu ba tare da wani tashin hankali ba. Saboda haka mu bi doka da oda, kuma Allah ya sa a yi wannan zaɓe cikin nasara ba tare da tashin hankali ba. Mutane su ba da haɗin kai domin da jami'an tsaro da hukumar INEC domin mu gudu tare mu tsira tare a wannan zaɓe cikin lafiya, insha Allah.